Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shafin daga jaruman Kannywood. Shafin da ya saba kawo muku tattaunawa da jarumai, marubuta, masu shirye-shiri, masu bada umarni har ma da mawaka. Wanda a wannan makon shafin namu yayi tattaki tun daga wannan ƙasa ta mu ta Najeriya har zuwa ƙasar Niger, inda muka samu zarafin tattaunawa da Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Maryam Yusuf, wacce aka fi sani da Marishu Niger kenan. Ni mawaƙiya ce ta ƙasar Niger a Niamey. Nakan shigo Najeriya ne ayyuka na akai-akai. Za mu so mu ji cikakken tarihin rayuwa da yadda aka yi gwagwarmaya har kawo wannan lokaci a wannan masana'anta bangaren waƙe-waƙe. Gaskiya an haife ni ne a Niamey a 1998. a Niamey kenan a anguwa Kalle Est, kuma na taso ne na yi karatu na yi jardin d'enfant Bobiel na zo na yi college a Sheje 35, na zo na yi lycée a lycée Isa Korambe. To bayan nan na nemi back kusan so 4 ma, to ban samu ba. Dama tun ina yarinya ina da burin na zama mawaƙiya, shine babban buri na rayuwa. Kuma yau gashi alhamdulillahi na zama, kuma ina samun goyon baya 100% a wajen mutanen gidanmu, sukan bani goyon baya dukkan abin da nake yi. To menene ya ji hankalinki kika ce bari ki shiga wannan masana'anta bangaren harkar waƙe-waƙe domin ki ma ki bada irin take gudunmuwar a wannan masana'anta? Abin da ya ja ra'ayina, idan ka duba mafi yawancin waƙoƙi na faɗakarwa ce, ban faye yin waƙan soyayya ba ko a'a. So nake duk abin da zan yi faɗakarwa ce, in faɗakar da al'umma, yawa in wayar musu da kai a cikin abin da duniya take ciki a yanzu, shi yasa. A ƙalla kin kai kimanin shekara nawa a wannan masana'anta? To gaskiya shekara na 3 kenan a cikin wannan masana'anta. Tsawon wannan shekara da kika yi kimanin shekara 3, aƙalla kin yi waƙoƙi adadin guda nawa? To gaskiya 20 zuwa 23 haka. To a cikin tarin waɗannan waƙoƙi naki guda 20 ko kuma in ce 23, shin kina da bakan damiya ne? Gaskiya ina da ita. To za mu so kirela mai sauraro kaɗan daga cikin baitin ita wannan bakan damiya. Mu matasa sai ku tashi mu dubi agogo 'yan zamani, lokaci yayi sai mu tashi daga bacci kada a bar mu. Duk matasa sai ku tashi mu dubi agogo 'yan zamani, lokaci yayi sai ku tashi daga bacci kada a bar mu. Duk matasa sai ku tashi mu dubi agogo 'yan zamani, lokaci yayi sai ku tashi daga bacci kada a bar mu. Ga waka ta matasa ku kalli agogo, ga wata ta matasa ku kalli agogo, lokaci ya kai ni kan sanin da na hango, sai ku tashi nema na hakin ku gugo, hankanki bai dace ba a gare kuma ta san sama. Menene ja hankalinki kika rubuta wannan waka ta agogo? Yawwa, abin da ya ja hankali na, idan ka duba cikin wakan nan abin da nake faɗi